Sai dai a ce innalillahi wa inna ilaihi raji'un domin ba a cimma matsaya tsakanin in ECOWAS ba da sojojin Niger. Takaice muku bayani ma a inda labari da suke yi ba a bar sun hada shugaban General Chali ba balantana su hada shugaban kasa Bazum. Tarsa da kasar Niger ke da wuya ɗaya daga cikin sojin ya je gidan TV ya ce ya katsa alaƙa kasar Niger da Nigeria da America da Faransa da kuma kasar Togo. Ita kuwa ambasadar Nijar a kasar Faransa mai suna Aisha Bulama ta fito ta ce wallahi ba su sun kansile ta ba ita har yanzu tana biyayya ga shugaban kasa Bazum ne bar san da su ba. Nan take na ga rubutun da shugaban kasar da aka tsige wato Muhammad Bazum ya fito yana yawo a inda yake roƙon kungiyar ECOWAS, kasar America da EU da su fito dan Allah su kwace shi sannan su kwato kasar Nijar daga hannun waɗannan sojojin. Nan ya ƙara da cewa sojojin Nijar ne yanzu suna so su yi amfani da sojojin kasar Rasha domin su kawo tashin hankali a kasar Nijar. Ya kara da cewa waɗannan Wagner group ɗin da suke so su kawo da ƙasar Rasha zuwa Niger ba mutanen arziki bane domin ita kanta ƙasar Rasha ta yi alawaje da su watan da ya gabata domin su so su soke shugaban ƙasar Putin su ɗora kansu. Inda labari da suke ni tuni sojojin Niger suka je suka nemo agaji daga wannan sojin na Wagner. Ɗaya bangaren kuma shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi na shugaban ECOWAS ya roki National Assembly na Najeriya da a bashi aron sojojin Najeriya domin ya tura su filin yaƙi. Halin yanzu da sojin ECOWAS sun ce suna roƙon sojin ne da su gaggawa mika mulki kafin mai faruwa ta faru. Har yanzu dai wasu na ganin da cewa sojin Niger sun ji tsoro shi suka gaita sojin Wagner. Wasu kuma na ganin da cewa salon yaƙi ne. Wasu kuma na ganin da cewa idan har ƙasar Rasha ta bar sojin Wagner suka shigo ƙasar Niger to fa za a fara mata kallon munafurci. Domin kuwa ita kanta ƙasar Rasha bata goyi bayan jin mulki a ƙasar ta ba sannan bata goyi bayan sojin Wagner da suka su jin mulki a ƙasar ta ba sai a Afirka. Wannan bidiyon kada ya tsawo da yawa. Shin me ra'ayinku? Mu haɗu a part 2.